Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa dama da ya bamu na halartar wannan majalisi domin tattaunawa akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen aikin hajji a takaice. Kamar yadda malam ya ambata, wadda shiri ne da aka yi mishi take da ku kyautata hajjinku. Aikin hajji rukuni ne daga cikin rukunin musulunci, farali ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta shi akan kowane musulmi da yake da iko na zuwa ya sauke wannan farali. Ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi dan Umar wadda al-Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa buniyal islamu ala khamsin. An gina musulunci akan waɗansu ginshiƙai guda biyar. Shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Na farko shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, da kuma shaida cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzo ne na Allah. Wa iqamis sala, da tsayi da sallah. Wa ita'iz zaka, da ba da zakka. Wal hajj, da aikin haji. Wa saumi ramadan, da kuma azumin watan ramadan. Wannan hadisi ya tabbatar da cewa addinin musulunci an gina shi ne akan waɗannan ginshiƙai guda biyar, wadda daga cikinsu akwai aikin haji. Inda za a rushe aikin haji, to an rushe musulunci ne baki ɗayansa. Ya tabbata a cikin alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah ya farlanta wa mutane ziyartar ɗakinsa domin yin aikin hajji. Allah sai ce ga wanda ya samu iko. Sannan ya tabbata cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi yake cewa ya ayyuhan nas qad faradallahu alaikum alhajj fahujju. Annabi yace ya ku mutane, Allah ya farlantar da aikin hajji akan ku. Ku wuce ku je ku yi aikin haji idan kun samu iko. Saboda haka aikin haji farilla ne da Allah ya farlanta akan kowane musulmi da ya samu dama. Sannan rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. Kamar yadda muka faɗa, aikin haji ɗaya ne daga cikin ginshiƙai guda biyar da aka gina addinin musulunci akan samala. Na'am. Kamar nasan mai sauraro dai bukaci jin menene falalan shi aikin hajji. Malam Usman Aliyu, na tabbatar da wato ba zai kuce tunaninka ba game da ilin falala da ake samu game da aikin hajji, musamman ga musulmi idan ya je ya aiwatar da aikin. Alhamdulillah wahdahu la sharika la, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa masu sauraron mu. Kamar yadda malam yayi bayani dangane da abin da ya shafi wannan hukunci na wannan rukuni daga cikin rukunan addinin musulunci, ya bayyana mana hukuncin Allah game da wannan wato rukuni cewa farilla ne, wajibi ne. Saboda haka kuma abu ne wanda yake mai falala akan duk wanda Allah ya bashi daman aiwatar da shi. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yana cewa al'umratu ila al'umra kaffaratu lima bainahuma wal hajjul mabrur laysa lahu jaza illa aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa umra zuwa wata umra abu ne da yake kankare tsakanin abin da ke tsakaninsu. Sannan annabi ya ce shi kuma hajji wanda yake mabrur, wato hajji nagartacce, wanda aka kiyaye dokokin Allah, aka kiyaye sabon Allah a cikinsa, aka yi yanda Allah yake so, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa lahu jaza'un illa aljanna, bayi da wani sakamako sai gidan aljanna. Wannan kadai ya ishi falala
ga shi wannan aiki na hajji, wato ruku wannan aiki da ake kira aikin hajji, inda a ce babu wani abu da ya zo na falala sai wannan kadai ya isa. Domin daman shine burin duk wani musulmi ya cimma samun wannan gida na aljanna. To sai aka ce ga wani aiki da shi in har kayi shi to bayi da wani sakamako sai gidan aljanna. Kaga wannan wani falala ne mai girma game da wannan aikin hajji. Sai dai sharaɗin da aka sa ɗin duk wanda yake son samun wannan dole yi ƙoƙari ya ga ya kiyaye sharaɗin. Yaya hajjinsa za ta yi ta zama mabrur. Dole ne mutum ba wai kawai aje a yi hajjin ba ne, dole sai hajjin ya zama nagartacce. Hajjin nagartacce kuma suka ce shine al-mabrur, shine allazi la yukhaliduhu ismun. Shine aikin hajjin da ba a cakuɗa shi da sabon Allah ba, wanda aka gudanar da shi ta hanyar da'a wa Allah da kiyaye dokokinsa da kauce ma dukkan wani abu na sabon Allah. Sannan a wani hadisin har ila yau Abu Hurairah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata hazal bait, duk wanda ya zo wannan ɗaki na Kaaba, falan yarfus, kuma bai yi rafasu ba, bai yi wani abu da ya shafi na sha'awa na saduwa da iyali ba, walam yafsuk, bai yi wani aiki na fasikanci na saban Allah ba, duk ya tsare wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, raja'a ka yaumin waladatu ummu, zai dawo kamar radda mahaifiyarsa ta haife shi. Kaga zai dawo kenan mahaifiyar mutum tana haifansa ne bayi da wani zunubi tare. So wannan suke nuna mana falalan wannan aiki na hajji. Saboda haka aikin hajji bisa waɗannan dalilai takaitattu da muka kawo suna nuna mana falalan wannan aiki na hajji, kuma da bukatar lalle a kiyaye sharuɗa ɗin da sauransu. Duk wanda ya kiyaye waɗannan sharuɗa aikin hajjinsa ya bai yi fasikanci ba, ya yi kamar yadda aka ce a yi, to bayi da wata sakamako sai aljanna. Masha Allah. Na san dai masu kallo da sauraro sun ji waɗannan kalmomi da su malam suka gabatar mana da shi, kuma muhimmi ne ga duk wanda zai wannan aiki ya lura da abubuwan da aka gabatar masa da shi, hukuncinsa da falalansa. Wannan zai iya sa mutum ya samu karsashin yin aikin hajjin ko da bayi da niyya. Muna fata ubangiji Allah zai mana jagoranci cikin wannan shiri. Wannan shine gaba na farko daga cikin abubuwan da zamu gabatar muku, insha Allahu ku saurare mu nan gaba. Madadin shi malam, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku assalamu alaikum.